Barkanmu da warhaka. Barkanmu sai kasancewa da Mani Science School cikin sabon darasin English. Ci gaban darussan First Step kashi na 10. Darussan da suke koya muku turanci daga matakin farko zuwa yanzu. Mun samu yanayi ko kuma yadda za mu yi bayani ko kuma mu yi maganganu daban-daban ko kuma ce da dama da turanci. Kafin mu ci gaba da wannan darasi din, in har kana jin daɗin wannan darasi har kullum muna buƙatar kai mana like, kai mana commenting, kai sharing, sannan kai subscribing inda ba kai ba. Sannan ka buɗe notification domin samun ire-ire waɗannan darussa ɗin. Ta hakan za ka supporting My New Science School mu yi growing ko kun ce mu bunƙasa a YouTube. Mun gode sosai. Sannan domacin rajista na shiga group namu na WhatsApp, kana yi amfani da wannan number kai mana magana ta WhatsApp. A can za ka samu exercise daban-daban, za ka haɗa mutane daban-daban, sannan kuma za ka iya joining live class namu. So, ba tare da lokaci ba, bari mu je cikin darasin kai tsaye. Waɗannan kalamai da muke koya a darasin baya, mana a darasi na 9, kalamai ne waɗanda aka ƙara, muka ƙara yawansu, amma duka suna nufin mutum. Waɗannan kalamai ɗin ana gaya musu pronoun. Idan aka ce pronoun, su ne kalaman da suke daga I, you, da kuma ire-iren tunda muka ce I kan iya zama me, duka waɗannan pronoun ne. Shi yasa akwai topic da muka yi pronoun ya ɗauke wa'innan kalamai ɗin gaba ɗaya, sai dai ba zai yi mana bayani ta yadda za mu fahimta da sauƙi ba. Shi yasa muka ware topic musamman akan waɗannan kalamai ɗin. Kuma su waɗannan kalamai ne da ake amfani da su yau da gobe. In ba duk kowace jimla sai ka ga ɗaya daga cikin pronoun. In dai har ana magana akan mutane ne, ko ma ba mutane ba, za ka ga pronoun da mutum akwai waɗanda ba suna nufin mutane ba ne. Waɗannan abubuwan da muke gani ko kuma ce kalaman da muke gani su ne muka koya a darasin da ya gabata. A yau za mu ƙara wasu kalaman da suka yi kama ko kuma suke da alaƙa da waɗannan. Waɗannan su ne kalaman da muka fara tun farko da su. Sai muka ƙara gaba, mana muka fahimci na farko, sai muka ƙara ƙirƙiro wasu ko kuma muka ƙara gaba, muka ƙara koyan wasu waɗanda suka yi da alaƙa da su waɗannan na farko, su ne waɗannan da muke gani. Yau kuma za mu ƙara wasu a nan da ke waɗanda suke da alaƙa da su waɗannan da muke gani yanzu gabaki ɗaya. Waɗannan abin da muka koya, muka ce fassarar waɗannan duka ɗaya ne. Ma'ana in ka ce nan ni, nan ma ni ɗin ne. Amma bambancin kawai wannan a farkon jimla, wannan ƙarshen jimla. Wannan you, ma'ana kai farkon jimla, amma wannan you kai ƙarshen jimla. Wannan you, we, mu a farkon jimla, sannan us nan ƙarshen jimla. Sannan nan he, shi farkon jimla, wannan ma him ko kuma wannan shi him yake nufi, sannan fassarar shi ma ɗaya ne da wannan mana shi. Sai dai wannan na zama ne ƙarshen jimla. Wannan shi ita farkon jimla, wannan za mu sa ha, wannan za mu ce ha. So nan muna da ha, mana ita a ƙarshen jimla. Sannan wannan they, su, them, har yanzu su ɗin amma ƙarshen jimla. Yau kuma za mu ƙara wasu da suke zama a nan. Su kuma suna da alaƙa da waɗannan, sai dai su ba fassararsu I ba ne, ko kuma ba irin fassarar I ne suke da shi ba. To amma bari mu fassara su, daga fassarar za ka fahimta. Kalaman da suke nan akwai my, ma'ana kana iya zuwa ka ce my. Idan ka ce my, kana nufin mallakinka, ma'ana naka. Idan I yana nufin ni a farkon jimla, me yana nufin ni a ƙarshen jimla, sai my kuma mai zaman kanshi
shi kuma fassaran shi nawa. Amma me yasa to muka kawo wannan ma kusa da wurin shine ai duka akan ni ake magana. Wannan kalmar da take I kawai tana nufin ni ne, har yanzu dai da ni ne ake magana. Sannan me aka ce ni, da ni ake magana. Nan aka ce nawa, har yanzu dai da ni ake magana. Shi yasa muka kawo wannan kalmar my a gurin ‘yan uwanta ko kuma a kusa da nan. To, wurin cewa nawa muna da hanyoyi biyu na faɗan hakan, kamar yadda muke da hanya biyu na cewa ni a nan. Da haka cewa ta I ko kuma ka ce ta me. Kawai bambancin shi ne farkon jimla da ƙarshen jimla. Mu ma ko kuma in ce a wannan wuri ma za mu iya cewa nawa ɗin ta hanya biyu. Wannan da na rubuta farkon jimla yake zama, sai na gaba da yake zama a ƙarshen jimla shi kuma ana ce masa ko kuma yadda ake kiransa mine. Me nake cewa ne yanzu? Abin da nake cewa shine wannan kalmar tana nufin nawa, wannan kalmar ma tana nufin nawa. Bambancinsu, wannan yana matsayin ƙarshen jimla, wannan farkon jimla. Ko kuma in ce, in har ka tuna kenan, wannan objective case, wannan wannan na farko subjective case, wannan na biyu objective case. Kamar yadda wannan yake subjective case, wannan yana matsayin objective case. Ina fatan mun fahimta. Idan baka fahimta ba, kana iya yi mana magana ta WhatsApp, kai join live classes namu. Sannan kana iya sa question a comment section ƙarƙashin wannan darasi. To, yanzu wannan ni a farkon jimla ko mu ce subjective case, wannan ma ni a ƙarshen jimla ko mu ce objective case. Wannan kuma nawa a farkon jimla, wannan nawa a ƙarshen jimla. Ko in ce wannan nawa subjective case, ko in ce ko kuma in zo in ce wannan nawa objective case. Duka ma'anarsu ɗaya ne. Mun yi na I yanzu. Shi kuma you ya yake? Shi ma you za ka ce your shi ne yake nufin naka. Your yana nufin naka. Idan muka zo ta ɗayan ɓangaren, mana ina ce you ɗin nan your naka, your naka, amma subjective case ne. Idan objective case ne fa, ko kuma in fassara shi da cewa your naka, amma a farkon jimla. To idan naka nake so na sa a ƙarshen jimla, yaya zan sa? Yaya zan ce? Zan ce yours. Yours. Sai in ƙara s shi ne naka, amma mai zama a ƙarshen jimla. Don haka yanzu na yi da you. Saura we. We idan yana farkon jimla muna so mu ce namu. Fassaran we a haka kaɗai. A wannan wuri fassaran we na nufin mu. Nan ma na nufin mu. Wannan mu a subjective case ko kuma mu kira shi da a farkon jimla. Wannan kuma mu kira shi da objective case ko kuma mu ce a ƙarshen jimla. Idan zan ce namu, zan ce ko kuma zan rubuta shi a matsayin haka, mana awa, namu. Awa shi ne namu.
Idan kuma zan kai shi ƙarshen jimla ko kuma zan kai shi a objective case, zan ce hours. Wannan objective case amma yana nufin namu, sannan wannan subjective case wanda yake nufin namu. Mun gama da we. Mu zo wurin he, fassaran shi na farko da muka fara tun darasin farko, muka ce he na nufin shi. Amma fa a darasi na kusa-kusan nan mun gane a farkon jimla ne kawai. A ƙarshen jimla muna da shi ta hanyar cewa him. Don haka yanzu zan iya cewa waɗannan fassararsu duka ɗaya ne, sai dai ɗaya farko ɗaya ƙarshen jimla. Idan kuma muna so mu kai su a mu ce nashi, tunda muka ce he shi, to muna so mu ce nashi yanzu. Ya za mu ce nashi? Za mu yi amfani ne da his. Shi ke nufin nashi. Wannan his ɗin nan, idan ina so in nuna shi, mana nashi amma a ƙarshen jimla, zan zo in ce his ɗin har yanzu. Ba shi da bambanci da farko, ko kuma in ce farkon jimla ko ƙarshen jimla, ko kuma in kira su da sunan da ya dace, objective case ko kuma subjective case, duka ɗaya ne. Kamar yadda you ya yi mana a wannan wuri, ya yi you a nan, ya yi you a can. In kana bibiyan darussanmu na baya, mun yi magana akan wannan. Sai kuma abu na gaba, za mu zo wurin she. Idan aka ce she yana nufin ita. Haka, a darasin baya, mun gane cewa she, ita, ha, ita, sai dai ha ɗin nan kullum yana zama a ƙarshen jimla. Ko kuma in faɗi sunan da ya dace da shi shine objective case. Shi, ita, amma a farkon jimla, sunan da ya dace subjective case. Yanzu zan ce nata. Domacin in ce nata, zan ce ha har yanzu. Idan na ce ha na nufin ita a objective case, sannan na ce ha yana nufin nata. Amma natan na subjective case ne. Na objective case kuma ga yadda yake, za mu sa ha ɗin ne sai mu ƙara s, yana nufin nata. Ina fatan ana fahimta me nake yi a nan. Sai kuma mu zo kan they, na nufin su. Them mun karanta cewa na nufin su. Yanzu muna so mu ce nasu, ya za mu faɗa da Turanci. Mun sani kan kashi biyu ne, za mu iya cewa nasu a subjective case, mu ƙara cewa nasu a objective case. To yanzu na subjective case ɗin ya yake? Ga nan yadda yake. Za ka ce their shi ne subjective case ɗin. Their. Kada ka ce their. Their za ka ce. Kamar yadda za ka ce nan ha, ba za ka ce har ko her ba. Haka nan ma ba za ka ce our ba. Za ka ce our. Nan ma za ka ce your, ba za ka ce your ba. To, nan za mu ce their. To, idan kuma ya kama a objective case fa, tunda mun san their yana aiki ne a subjective case kaɗai, ko kuma a farkon jimla, a ƙarshen jimla kuma ga yadda za mu rubuta
mu ce nasu, shi ma ƙarin s ne kawai. Wannan abin da kake gani yanzu, daga ran da ka fara magana da turanci, ko kuma ce daga lokacin da ka fara koyon turanci har ka ƙware, ba ran da ba za ka faɗi ɗaya daga cikin wannan ba. Dole ne, domin su ne ake amfani da su gurin cewa kai, ni, naka, naki, nasu, da duk wani abin da ka sani ake faɗa a cikin turanci, dole sai an haɗa da ɗaya daga cikinsu. Ka je ka duba littattafai, za ka ga kowane shafi aƙalla za ka samu ɗaya daga cikin waɗannan. Bari in ƙara karanta mana domin mu riƙe da kyau. Wannan I, wannan me, ma'anarsu ni, ɗaya farkon jimla, na biyu ƙarshen jimla. Wannan you, kai, you, kai, duka ba su da bambanci. We, mu, us, namu, karka ce us, ka ce us, namu, wana us, namu, duka suna nufin, us na nufin mu, we na nufin mu. Sannan he na nufin shi, him na nufin shi, he a farkon jimla, him a ƙarshen jimla. Sai kuma she, ita, ha, ita, shi ɗin nan a farkon jimla, ha ɗin nan a ƙarshen jimla. They, su, them, su, they a farkon jimla, them a ƙarshen jimla. Sannan my, nawa a farkon jimla, mine, nawa a ƙarshen jimla. Ko ka ce subjective case, objective case. Wannan za ka ce mine, kada ka ce min, ka ce mine. Wannan your za ka ce wanda yake nufin nashi, naka. Wannan yours wanda yake nufin naka. Wannan farkon jimla ko mu ce subjective case, wannan kuma ƙarshen jimla ko mu ce objective case. Our, namu. Ours, namu. Our, subjective case ko kuma mu ce farkon jimla, wannan kuma objective case ko mu ce ƙarshen jimla. Sannan his, nashi. Amma subjective case, his, nashi, amma objective case ko ƙarshen jimla. Amma in muka duba duka su komin su ɗaya ne, so ba matsala kuma wanne kasa. Ha, nata. Has, nata. Ha, wannan subjective case, wannan objective case. Their, nasu. Theirs, nasu. Theirs, nasu. Their na farko subjective case, theirs, wannan shi kuma objective case, ko kuma kira su da ƙarshen jimla da kuma farkon jimla. Muna fatan ka fahimci wannan darasi ɗin, sannan idan baka gama fahimta ba, kada ka yi ƙiwuyen komawa baya ka maimaita darasin nan. Ka tabbata wannan abin su zauna kanka, duk inda ka je in ka bar su za ka ga kana haɗuwa da su suna koma maka. Da ka kai ƙoƙari kai maganin su, daga nan za ka ga babban nasarar da za ka ci wurin koyon turanci. A darasi na gaba za mu koyi yadda za ka yi amfani da waɗannan, kamar ka ce my car, ko kuma this car is mine, ko ka ce your misali book, ko kuma ce this book is yours. Waɗannan abubuwan da za mu yi kenan a darasi na gaba. Idan har ka fahimci wani abu daga cikin wannan darasi ɗin, kuma ka ji daɗin wannan darasi ɗin, kana iya nuna mana hakan ta yi mana like
ka yi mana commenting, ka yi sharing darussanmu zuwa wasu domin su masu amfana, sannan kuma ka yi subscribing kuma ka buɗe notification domin samun darsa makamantan waɗannan. Sannan wannan abin da kake gani ka yi ƙoƙari ka haddace shi, kusan dole ne haddace shi da fassararsu. Yadda nake karanta nake fassarawa za ka iya rubutawa sai ka rubuta fassararsu sai ka rike. Sannan idan kana so ka shiga group da muke da shi a WhatsApp ka yi rajista, za ka yi amfani da wannan number ta WhatsApp 081 28 14 18 16. Mun gode sosai, har kullum Manu Science School muna masu yi muku fatan alkhairi.